Barka dai dan masani. Yawwa matambayi barka dai. Dan masani, wurinka nazo da tambaya. Ina mamakin yanda kake tafi da rayuwarka. Gashi kana da sani, amma saninka bai sa ka dora kanka girman kai ba. Sannan dadin gushi, duk kankantar sana'a yin ta kake gaba gadi. Shin dan masani, ina ka samo wannan kyakkyawar dabi'ar? Wannan dabi'ar ta samu ne daga gidan tibin farin wata shakallo haske maganin duhu. A'a, suna da wani shirye-shirye ne masu kayatarwa da ilmantarwa da fadakarwa har da nishadi haka? Warai kuwa matambayi, gidan tibi na farin wata suna da shirye-shiryen masu inganci a rayuwa. Karba ka karanta. Daga nan zuwa matambayi kenan. Ka san fa karatu sai masani. Gidan TV na farin wata shakallo suna gabatar da shirye-shiryen su kamar haka. Akwai shirin mu koyi addini. Akan me yake koyarwa? Shiri ne da yake koyar da kai addini. Ga kuma shirin mace ta gari. Shi kuma wannan akan me ake yin sa? Shiri ne da yake gyara tarbiyyar duk wata ƴa mace ma'aurata kuma su zauna lafiya. Har ila yau ga shirin hasken musulunci. Shi kuma ya yake? Shiri ne da ke nuna ma al'umma yanda za su bauta ma Ubangijin su domin ranar gobe kiyama su samu tsira. Haka ne, ya zama wajibi in kasance da tashar farin wata shakallo, ko ni ma zan samu kyakkyawar dabi'a irin ta malam dan masani. Dan masani, a ina ake samun tashar farin wata shakallo? A decoder starter channel 178 farin wata shakallo.